alaikum. Wa alaikum salam. Wallahi yau za a yi buro ba garin nan wallahi. Lafiya. Matan gidan nan tana nan. Matan gidan nan tana nan. Ta fita. To wallahi yau za a mutu a garin nan. Za a yi buro ba billahi za a garin nan yau. To me ita ta kuma? Ta yara yi matan nan ta sani in kawo mata itace. Zuwa na shida ba na samun ta a gida sai a ce min ta fita. Wallahi za a yi buro ba yau garin nan. Wallahi. A bara a mutu ba nawa ne kudin? Naira 70. Naira 70 ne. 70 ne wallahi. Yau nan zan kwana sai ta dawo. Bara ma ka kwana ba wallahi. Naira 50 ne za ka hakuri ka karba to. Kawo kawai ba da. Wa alaikum salam. Wallahi buro ba za a garin nan yau. Na rantsa zan kona garin nan billahi. Buro ko wannan kai. Kuma wannan me lafiya? Matan ka tana ciki. Ba ta nan. To wallahi za a mutu yawa garin nan billahi ba zai yi ba na gaji. A mutu kamar yaya? Saboda me za a mutu? Matan nan ta sa na kawo mata gawayi. Zuwa na 8 kenan gidan nan a ce ba ta nan ba zai yi ba. To ni lokacin ina ina kenan. To wallahi ban sani ba ruwa na. Ni nan zan kwana yau To sai da an kiya gani. da kada ba sai an ji ana wani abu ba. Kai ka dube kama gaba ɗaya ma baka ma riga ka zama mutum ba gaba ɗaya. Allah ya sa gunki ne ni ba ruwa na ni a bani. Nawa ne kudin ka nawa ne? Naira 50 ne. 50 ne wallahi 50 kawai? 50 ne. Kana da canji? Canji na. In gori ke ma gaba ɗaya je ka kawai je ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dalle wa yake damu? Ajiya tana nan. Aja ba ta nan. Wallahi yau za a yi buro ba a garin nan. Za a mutu wallahi tallahi za a mutu. Buro ba ta janta mu. Matsala ne. Bita kuɗi nake da Allah. A biya ni kawai a biya ni. Yaushe? Me ga mata? Na mata wanki da guga ne wallahi tun suna ƙauye na mata wanki da guga ba ta ne. Wanki da guga na mata a biya ni kawai wallahi ba biya zan kona garin. Oh, ni wannan ban sani ba. Nawa ne kudi naka? Naira 150 ne amma kuma 20 na samu baya ba zan wuce wallahi. Ni ba zai yi ba. Ba to ga wannan. An raba wannan baba. Dole wannan kai. Wallahi wannan nan hannu ne billahi lazi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni fa ko ka tashi kawai ni na gaji. Hamman kan nan ba inda zai kai maka tashi ka samo min abinci ba zan iya kwana da yunwa ba. Ta ba Asabe. Wani irin mara imani ne ke Asabe? Asabe ki duba halin da muke ciki. Zan je in sata ne in kawo mana abincin nan mu ci a gidan nan. Ba wani sata da ka fita ai da ka nemo mana. Salamu alaikum. Sallama je ki duba mun waye yake sallama. Allah ya sa baba shi ka je ka ciyo ba za ka tura ni in je in duba waye ke sallama. Waye? Ni ne mana. Mijinki ba. Me? Mijinki ba yau za a yi buro ba a garin nan. Mijinki ina yake. Bara uban me za a yi? Yau ba zai yiwu ba. Ya sha shayi ne. Mun shayi ba na ganin shi. Na zo ne ya biya ni kuɗi na kawai ba zai yiwu ba. Biri ya yi kama da mutum daman shan shayi yake yi. To ina ruwa na ni shi shayi ya sha har da kwai da indomi ya sa na mai wallahi ya biya ni kuɗi na. Haushi ya sa daman idan ya zo ina mai maganan abinci ya hayayyake ni. Ban ruwa na ki bani kuɗi na ko 50 ne in akwai ki bani kawai ni in wuce ba. Ina zuwa. Yi sauri da Allah. Wallahi yau zan haɗa 1000 billahi. To irin wannan kai la ilaha illallah. Wallahi wannan wawaye ne kowa ma sai na ji sai a bayar. Wayyo Allah. Ku danna subscribe domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu 5